in dai ka san in ka je ga iyali baka iya yin minti 30, to wannan bidiyon naka ne. Kuma magani ne zamu bada kyauta Allah ta'ala. Duk wanda ya gwada wannan magani ya amfani da shi ya ji daɗi, da Allah kada ya manta yi mun addu'a, kuma kada a manta a yi following, a yi liking, a yi sharing don 'yan uwa su amfana. Za a nemo furantin fafiya za a nema kamar guda 2 ko 3, za a tattauna su a tsoce ruwan. Bayan an tattauna su an tsoce ruwan, za a zuddo wannan kwalho na furantin fafiya. Bayan minti 30 sai a je ko 20 ko 15 sai a je a kusance iyali. Insha Allahu in dai baka da shuga, kuma baka taɓa aikata istimina'i ba, kuma baka taɓa yin wankan kududdufi ba ko na rahi ko kogi, ma'ana wankan dam, insha Allahu zaka ga tasirin abun. Zaka daɗe ga iyali baka kawo ba da izinin Allah. Minti 1 minti 2 ka kawo, meye dalili mai gida?